tausaya min kin ji masoyiya ta dan Allah kina raina karki bar ni in ta jinya tausaya min kin ji masoyiya ta dan Allah kina raina karki bar ni in ta jinya so da gaskiya akwai wuyar gida ina duba sai ka tari ko an aza amiza ne zurfin ilimi ba za ya sa ka samu ba a bar suna na tuwa zo ki ce to ne ki yafe min na gane bai daidai ba ki dan duba yarowa kar da ke bar ni son mai son kakan ba za ya zama laifi ba domin Allah so da kawar imani masoyi da maiki ba za su zan ba abokai da yan uwa suna ta min nuni da cewa samun kamar ki sai gaman riba so da ya kai matsayin shiga dukan karni ɗaya bayan ɗaya gashi bai raga makowa ba yana iya cutar da wanda ya silar gini mai so baya kushi yau kiran kina karba komai kika so in ya zan yi sayin ki jani ban san cewa so ba a yi mai iyaka na sani kin yi gwagwarmaya a baya sanadiyar so na kike ta zarya kuskure na shine na juya baya mallakar wuya ne da kai da kaya ga zuciya ta ban take mai musaya ina son kiki sa ran kikin ji yarinya ke ban dama ga ke bani babu yar murya na zamjar mai kan ki bani tsoron gogayya yaushe ne kika tsara haduwar mu na shirya dole ne in har ka gano wata akwai zara da zarar an ce gwanin ki bai wuce ni ne rabo ne a cikin ruwa a tsinci allura rashin ki kusa na gane so cuta ne so bai duban zamani tsaya ki saurara idan so yayo amojin shi wa kunne ki yarda da ni kuskuren da ni zan gyara masoya na gaske kuskure sukan bunne ga zuciya na ba hada da ta kiki tara miko hannayen ki in rike mu ne rashin jin muryar ki na kira shi lalura akalar so sakaci da ita wauta ne da kyawun fuska fara mai cikar sura ganin mu a tare don magauta zai so ne zai so ne